bisa la'akari da binciken da wannan kotu ta yi da kuma nazarin da muka yi na shari'a da ta gabata, kotu ta gano cewa duk laifin da ya sa matan da suke rikici a junansu laifinka ne kai Malam Bello. Saboda haka ina so ka ji tsoron Allah, ka sauke nauyin haƙƙin da Allah ya ɗora maka a gaba da matan nan. Mata amana ce a wurin mazajensu, don Allah a kiyaye. Ko kuma daga yau ba na so a ƙara kawo wata nan gurina a gaba da ta yi fara da yarwanta. Ku zauna a gidanku lafiya, ku yi biyayya ga mijinku. Duka dukkan kwana nawa za a yi. Shi aure ana yin sa ne dama da neman lahira. Saboda ku yi haƙuri ku zauna lafiya. An fahimta? Ko duk wanda aka sake dawo da ita a nan, to gaskiya ta kuka da kanta. Tashi ka tafi na salabi. Yallo, a je a riƙe amana, kaji? A je a riƙe amana. Dan taro, Allah shi gafarta malam. me ke tafa da kai? Allah shi gafarta malam. Ƙara nake. Ƙara? Na kawo ƙarar Alai Shaibu. Ana jin ka. Alai Shaibu ya ranci kuɗi na. Mun yi ajali da shi zai bani shekaran jiya. Shekaran jiyan ta yi na zo zan karɓa ya ce baya na bin sa ko sisi. Na yi magiya na gaba zai bani ba shine yasa na kawo nan Allah gafarta malam. Ina Shaibu? Ka ji tuhumar da ake maka? Na ji. To me za ka ce? Ni wannan yaushe zan karɓi a ina na karɓi kuɗinsa, kuma in ma na karɓi kuɗinka waye shaida? Waye shaida da na karɓi? Ina jan taro, Allah ya gafarta malam. lokacin da ka bashi kuɗin nan, shin akwai shaida? Gaskiya Allah gafarta malam babu shaida a gurin dan a gona muka yi kusa da wata bishiya. To, babu kuwa shi kenan yanzu bishiyar ita ce shaidar ka? To dai a yanzu dai wannan bishiya ita ce shaida ta. Yanzu ka ba. To shi kenan. Tunda bishiyar ita ce shaida, a je a kira bishiyar ta zo. Ku je ku ce bishiyar ina neman ta zo. Insha Ta ba Allah. da shaida. Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah. Wa yanzu ba su dawo bane ba? To kaga dai gashi tun daɗe sun tafi shiru har yanzu ba su dawo ba. Kai, wannan amma sun daɗe ba. Ma ya sha kaga mutanen ba su dawo ba. Wallahi kan kira ni. Ai ina ganin kai gona fa da nisa. Wurin da nisa. Gona da nisa. Ballantana a ce har za a je wajen wannan bishiyar? Wannan katon bishiyar a je wajen ta? Ai! Ha. Ma na sha'ibu, ma na sha'ibu. Karamata. Tare malam, dawo? Mun dawo. Assalamu alaikum. Wato malam sha'ibu, Arke dade ina bishiyar? ai bishiyar an riga an same ta. Tunda har ka san gonar, ka san bishiyar da aka zauna aka yi wani abu, Ta ce ga ta nan zuwa. babu shakka ka karɓi kuɗinsa. Ikirmin su ka bashi kawai. Idan ba ya haka ba, ya kasan bishiyar, ya kasan gonar, ya kasan kaza da kaza. Gaskiya ne, tuba nake. Gaskiya na karɓi kuɗi. Amma abin da ya sa na ce ban karɓa ba shine saboda abin da Allah ya hore mu ne muka iya amfani da shi. Duk abin da za a ce a rubuta a samu shaida ko tsakanin ɗa da uba ne an ce a samu shaida. Amma wannan bawan Allah bayan da ban yi da shi ba a samu saboda ya ce a to na yi haka ne zan fara masa. Amma kuɗinsa ina tare da su. Malam sha'ibu, ka so ka yaudari kotu, ka so ka yawo da hankali da kotu. Amma tun da darasi ka zo da shi, kotu za ta maka uzuri akan wannan. Ba shi kuɗinsa.
ina jan taro Allah ya gafarta malam daga yau to a rika bin ka'ida ta a yi abin da Allah ya ce a yi abin da manzon su yi ce haka yake duk lokacin da za a yi bashi a rubuta haka yake ka fahimta haka yake ko na sallame ka Allah ya gafarta malam na gode